lamari na soyayya ku lura akwai zaki sannan akwai daci. Zance na sai na tace a ga masoyata ne. Ismo wan aboki na zana so na yo zance ne aya. Aboki na lamari na soyayya akwai zahiri. Babban lamari a raina shi kan sani kuka. Ashe shi so daɗi in ka samu mai sonka. Kuɗanɗano zaƙinsa ya zarce zuma lokaci guda in an baka aya. Masoyiya ta ki dawo gare ni kada ki guje ni. Baby na baki madara ki bani zuma ni. Baby ta ki dawo gare ni ki bani so ni da abokina ni. Abokina yana sanki kullum shi dai birge ki, shi ne dai muradinsa. Zabara yana sanki ki dawo gare sa, ki dawo gare sa. Lelan abokina Zabara yana sanki kullum shi dai birge ki. Wayo duniya su ta sa aboki kokawa. Ki dawo ki duba sannan ki duba yar uwa ke ce zuci abokina. In ba ki gane shi ma kin san ba shi. Yar uwa ke ce shi ki gane ciwo na sanki yake ta damu nai. Ki gane ke ce zuciyarsa.